ba ta jin mu ta tafi. Allah ka bani haƙuri akan rabuwa da Rahila. Ummi. Baba, mutanen Kan'ana sun dawo. Tana cikin rumfa. Aminci ya tabbata ga annabin Allah. Amincin Allah ya tabbata a gare ki. Kin jingirta ba ki zo da wuri ba. Shin ta rasu ne Rahim? Ya kai juna tana tare da annabawa. Ya za mu yi da wannan abu da ya same mu? Muna neman tsari da Allah ga abin da ya same mu. Ke Laila, Allah ya baki ladan ɗaukar ladan 'yar uwarki. Ya ɗana, an haife ka a cikin halin da yanayin tafiya. Kana cikin jama'a, amma ka rabu da jama'a. Allah ma albarka ɗana, Allah ma albarka ɗana. An haife ka a cikin yanayin tsanani, kai dai ba mai albarka ba ne. Haifuwar ka shi ne sanadiyar mutuwar 'yar uwata. Kai dai ba mai albarka ba ne. Allah shi kaɗai ne ya rayarwa da kashewa. Na sa mishi suna Bilyaminu. Shi zai zama min abin samun lada yayin da baƙin ciki zai same ni. Wannan yaron fa. Kai ɗan gidan baki ya Rahim ne. Ni zan girmama ka. Ummi. Ummi. ce goggona, babana yana cewa idan Ubangiji Allah ya so bawansa a cikin bayinsa sai ya cire shi a duniya ya kai shi sama. Ya abin soyuwata, to kana nufin cewa babarka ta rasu ne haka kawai? Na san cewa Ubangiji Allah ya sa ta cikin aljanna, daga cikin aljannansa masu yalwata.
amma ni ba zan iya haƙurin rashin ta ba, kuma ba zan iya rayuwa in ba ita ba. Ina roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya ba ku juriyar haƙuri da kai da babanka. Ya ke gogo na fa'ika cin aljanna ba ta fi duniya ba. Wallahi haka ne, wannan yaron yanayin hasken goshinsa da ƙarfin halinsa da yadda magana take gudana akan harshensa ina zanton zai zama shugaba a nan gaba. Yanayin hayyacinsa da fahimtarsa ya fi na dukkan sauran 'yan uwansa. Ki bar wannan zancen yake yar uwata. Yusuf kamar sauran 'yan uwansa yake, bai fi su da komai ba, kuma ni ba zan fifita tsakaninsu ba. Amma wata ranar zancensa har zuciya yake kaiwa ga mutum. Ina nema a gare ka da ka bani rainonsa, duk da haka wata ranar rabuwa da shi zai zama ciwo gare ni. Tabbas 'yar uwata ta bani amanarsa cewa kar na rabu da shi, sannan zan rungume shi kamar sauran 'ya'yana. Amma ki Laila ba za ki aiwatar da wannan abu yadda yake ba. Ba zan yarje muku ba har abada, saboda ba zan iya haƙurin rashin ganin Yusuf a idanuna ba. Ga sautin na tashi. A sannu wannan garin zai zama min gurin zamana, kamar yadda na zauna a wancan garin. Gasu Yakubu suna zuwa da shi da iyalansa. Mu je mu tarbe su. Ga ayarin Annabi Yakub. Me ya same ka daga zuwanka ya annabin Allah? Masifar da ta same ka akan hanya ta rashin matarka, Allah ya baka haƙuri da juriya akan rashinta. Allah subhanahu wa ta'ala shine mai rayawa kuma shine mai kashewa. Mun yadda da abin da Allah ya kaddara mana. Sannun ku da zuwa, marhaba lale lale, sannun ku da zuwa, sannun ku da zuwa, yawwa barkan ku da zuwa, sannun ku da zuwa, marhaba lale lale, sannun ku da zuwa, sannun ku da zuwa, yawwa barkan ku da zuwa, sannun ku da zuwa, marhaba lale lale, sannun ku da zuwa, sannun ku da zuwa, yawwa barkan ku da zuwa, sannun ku da zuwa, marhaba lale lale, sannun ku da zuwa, sannun ku da zuwa, yawwa barkan ku da zuwa, sannun ku da zuwa, marhaba lale lale, sannun ku da zuwa, sannun ku da zuwa, yawwa barkan ku da zuwa. Fa'iƙa, a nuna mu inda aka binne Annabi Ishaq. Mun binne shi kusa da kabarin kakanmu Annabi Ibrahim da matarsa Sara. A can kuma muka binne babarmu. Ina son in ziyarci gurin in gani. Laila, ki sanar da su duk mu tafi can.
Yahuza, ana kiran ku. Ki je ki tattaro duk abin da na baki amana kafin mu dawo daga ziyarar kabarin babanmu Ishaq. Amincin Allah ya tabbata a gare ka, ya daɗin Allah, Annabi Ibrahim. Ka roƙi Allah ya sa farin ciki a cikin zukatansu. Annabawan Allah, Annabi Ibrahim da Annabi Ishaq, saboda kubutar Kan'ana daga bakin zalunci zuwa hasken musulunci. Mahaifinmu ya kasance yana son ya ganka lokacin da yake magagin mutuwa. Mahaifinmu ya bar min wasicci akan kai ne annabin wannan mutane, kai ne mai jagorarsu da jan ragamarsu. Ina roƙon Allah maɗaukakin sarki ya bani ikon aiwatar da wannan saƙo mai wahala. Wannan tufar ita ce wacce babanmu ya gada a gun babansa Annabi Ibrahim. Yanzu kai ɗaya ne ka rage wanda zai sa kayan. Amana ce babanmu ya ce in baka. Wasiya ce ga babanmu. Kai ma ka san kayan. Kuma kai ma ka bawa annabin da zai zo daga bayanka. Ba abin da ya rage min sai yardar ubana. Allah ya maka albarka ya annabin Allah. Mu da mutanen Kan'an muna goyon bayanka, kai annabi ne kamar mahaifinka Annabi Ishaq, kuma muna shaidawa kai manzo ne daga Allah, kuma kai mai isar da saƙo ne a gare mu. Muna maka murna, muna taya ka murna, muna taya ka murna. Muna maka farin ciki ya annabin Allah. Shin ka san wa zai gaji mahaifin bayan rasuwansa? Mafi amfani ga zance, wanda zai gaji ubanmu shine wanmu. Ku masu kuskure ne, wanda zai gada shine wanda ya fi ku haƙuri akan imani ga Allah.
Ina jin yunwa. Ya ba kawo wani abincinmu ba. Mama, ina abincinmu. Me yasa ne ku ne ku yi haƙuri mana? Gashi. Me ya same ku ne? Ya ba za ku ci ba? Mu gaskiya abincin kaɗan ne. Kuma gashi kin ba Yusuf da yawa. Ba na ce kai shiru ba? Ki bar su mana. Me kike haka? Bara in zo in taimaka miki. Na ga yara sun yi miki yawa. Duk wannan yaran za su zama miki abin wahala. Kina rainon 'ya'yan Rahila. Ina sake maimaita maka roƙona gare ka, ni ina kwaɗayin Allah ya bani 'ya'ya, amma Allah bai bani ba. Ina son ka bani ɗaya daga cikin 'ya'yan Rahila. Ka duba yadda take ta shan wahala wajen rainon yaran nan, ni ka bani rainon Yusuf. Ya zan iya haƙuri akan rashin ganinsa? Za ka iya haƙuri in na ɗauke shi na tafi da shi can gona, ni kuma na ɗaukar maka alƙawari zan ringa kawo ma shi kullum kana ganinsa. Ɗan kwanakin nan da ya rage min a rayuwata, ina son in ta ganin Yusuf a kusa da ni. Ku yi haƙuri, ni zan sa zuciyar Rahila ta yi farin ciki. Ni kuma me kike nufi da alƙawarin da 'yar uwata ta yi min? Na ɗaukar mata alƙawari cewa zan sa Yusuf a zuciyata in kular mata da shi. Ai Fa'iƙa za ta iya abin da Rahila take nufi. Babu shakka za ta iya kula da Yusuf. Amma duk yawan 'ya'yana zan iya kula da Yusuf. Ai tafiyar Yusuf ba tafiyar 'ya'yanki bane gaba ɗaya. Yusuf, zo nan. Ka gaya min ɗana, kana son ka zauna tare da Baba Fa'iƙa? Baba Fa'iƙa ai tawar hannun ce. Amma ai ba kamar babarka ba ce a bar ƙaunata ba. Amma duk da haka ina son in zamto tamkar kamar ta mai tausayi. Na gode maka sosai ya kai ɗan uwana. Na yi maka alƙawarin zan riƙe shi tamkar yadda na riƙe kaina a zuciyata. Ki riƙe shi kafin in koma gare shi. Wannan abin yana nufin ba za mu sake ganin Yusuf ba daga yau? Wa ya faɗi wannan maganar? Zai ringa zuwa gunku kullum ne wasa tare da ku sannan ya koma. Muna burin kullum mu dinga kallon sa muna wasa tare. Za ku iya wasa da shi kullum. Ina za ku tafi? Me isa ba ku cinye abincin ba?
yadda nake zaton zuwa Kan'ana za ku yi kiwo, kamar yadda na yi kiwo da renon yara ƙanana. Ai baba mu yara ne ƙanana. Ba komai, ku tafi ku dawo lafiya. Amince ya tabbata a gare ki. Amince ya tabbata a gare ki. Ku tafi da kulawa. La ga Yusuf. Yusuf ya dawo. Sannu baba. Ku je ku ba wa Yusuf wani abu. Aminci ya tabbata ga annabin Allah. Wa ya kai marayu nutsuwa? Madalla da rayuwar marayu. Idan mutuwa hauka ce, ke ki mutu mana sai a tausaya wa 'ya'yanki fiye da yawa. Ni ba mummunar magana nake nufi ba don komai na faɗa haka ba, saboda yadda ke son Yusuf da tausaya masa shi isa na faɗi wannan maganar. Me ya same ku ne? Har sai kun damu da yadda ake ƙaunar Yusuf a tausaya masa? Ke kina son Yusuf sosai, kuma kina bayyana tausayinsa da ƙaunarsa a fili. Ina tsoron kada mutanen gida su rinƙa yi masa hasada. Abin da ya sa na amince na baki shi don gudun kar ya zauna tare da su rinƙa masa hasada. Ki kula da yadda za ki renonsa. Waɗannan matan guda biyu su ne suke nuna hasadarsu da ƙiyayya a kan Yusufa. Ina roƙon Allah subhanahu wa ta'ala da kare Yusuf daga sharrin masu hasada da maƙiyansa. Allah ya sa yadda nake ƙaunarsa. Kuma ni ma yadda nake ƙaunarsa. Kai mini izini in tafi da Yusuf, na san yanzu yunwa yake ji. Yusuf, Na'am. zo ya masoyina. To za mu tafi yanzu, mun bar ku lafiya. Ya mahaifiyata ba ki ga irin kayan da aka sa wa Yusuf ba? Ai babu fa'ika ce ta saƙa masa da hannunta. A'a, wannan rigar nan ce. Ba don me ya saba. Yau bai zo mana da wuri ba. Don me bai zo ba? Yusuf. Shi ubanmu yana son nuna fifiko. Ya gamto yana tare da shi. Ni ban yadda da wannan magana ta haka. Sani ko ubanmu yana daga cikin annabawa. Ya wajaba a gare shi ya zauna cikin mutane. Don ya san irin halin da suke ciki. Rigar da Yusuf ya sa kuwa? Na gani rigar kuwa mai kyau ce. Mai ya ƙayata rigar yadda yake wasa da tsalle-tsalle a cikinta. Rabil, Yahuza, ba za ku taho ba? Da yanayin harkarsa da nishaɗinsa. Kai, mutuwar babarsa ta zame masa abin farin ciki. Ka sa wannan rigar.
shin ka san wannan rigar? Wannan ɗamarar na babana ne, yana cikin kayan da ubana ya bari, kuma na kakanka ne annabin Allah, kuma ina roƙon Allah ya sa ka zama annabi bayan babanka. Kai ina son ringa sa wannan ɗamarar. Da wannan rigar da ɗamarar nan, ubana ya gaje su ne a gun mahaifinsa annabi Ibrahim, amma rigar sai na ba wa ɗan uwana Yaƙub, amma ɗamarar na ba su a guna na ringa ɗaura ma ita, ka zamto a cikin nutsuwa. Ina tsoron kada jama'a su ringa ganin wannan ɗamarar a jikina su ringa yi min hasada. Misalin suwa? Misali kamar 'yan uwana. Ka bar wannan tunanin, mu yi sauri mu tafi gun wa'azi. Mu tafi. Hasada tana kusar da ni'imar da Allah ya saukar wa bawa. Hasada tana da nauyi a gonsa bayan Allah. Mahasada ina fatan mummunan rayuwa da kuncin rayuwa. Waye daga cikinku zai gaya mun wasu siffofi na mai hasada? Ba ita ce rigar da annabi Isiyaka ya bari aka sa wa Yusufa ba? Me isa fa'ika take sa masa? Ai riga ce wacce ake sa wa annabawa. Daga cikin siffofin mahassada su ne waɗanda ba sa son su ga komai a hannun mutane. Da kyau ɗana, mahassadi kamar yadda ka faɗa shi ne mai kwaɗayi da karɓa da ƙyashin matsayin da Allah ya ba wa mutane. Me yasa yake son Yusuf sosai? Ko da Allah ya ba su wani matsayi da gurabai a rayuwa, mahassadi sai ka gan shi yana ƙyashi. Wace hanya mutum zai bi daina hassada? Muna tsammanin Yusuf zai iya ba da amsa. Kamar yadda ɗana ya faɗa. Baba ba ni labari, shi mahassadi shin bai sani ba wata rana duniya za ta kare a koma wani guri daban ba? Ka kyauta ɗana, haka amsar take kamar yadda ka faɗa. Mahassadi bai sani ba duniya za ta ƙare ta zamo kamar babu. Mahassadi ba abin da zai samu a duniyan nan, balantana ladan lahira. Ba shi da komai sai baƙin ciki da asara. Dukkanmu masu tafiya ne, da wanda aka yi wa hassadan da mai hasadan. Ba zai ga ni'imar duniya ba, kuma a can lahirar ba zai iya jure azabar wuta ba. Ba mu da fushi akan ɗan maraya ne aka tausaya masa. Babarmu tana tausaya masa, can ɓangaren kuma babu fa'ika tana sa masa kaya masu kyau. Babarmu ta ringa ɗaukarsa akan cinya ta riga ba shi abinci, kuma dukansu sun fi ɗaukaka shi a kanmu. Fuskarsa tana da kyau, kuma zancensa yana mamaye dukkan zuciya. Dukkanmu muna son ɗan uwanmu Yusuf. Sharraɗi ne a kanmu cewa kar a ce 'ya'yan Yakubu sun ɓata. Na ji labari Balha tana cewa wannan rigar annabawan Allah ce, kuma ba masu gadonta sai annabin Allah. Me yasa babu fa'ika ta bai wa Yusuf kayan nan? A sannu za mu tambaye ta akan haka. Dutse dutse ku zo da sauri. Duk mutumin da ya ɗaga shi zai zama halifan mahaifinmu. Ka ɗaga, yawa, maza.
Assalam. Amincin Allah ya tabbata a gare ku. Yawwa, sannun ku da zuwa. Ya baba, daga nan muna son mu je gidan baba Faika mu tambaye ta wani abu. Kar ku je gidanta ba tare da kun nemi izininta ba. Mu je, wannan ba abin wasa ba ne. Ka duba yadda ubanmu yake sumbatar Yusuf. Babanmu ya ajiye shi akan cinyarsa yana ta wasa da shi. Ai sai yanzu muka gane zancen Balha da take wani cewa kada mu shiga gidan ba tare da izini ba. Ku bani hanya, ni in shiga. Amincin Allah ya tabbata a gare ku. Sannunku da zuwa samarin gidan Yakub. Har yaushe kuka dawo daga kiwo ne? Mun zo ne don mu zance da Ka yi magana mana. Mun zo ne don mu zance da babanmu Faika. Wannan damarar ba ta kakanmu bace Annabi Ishaq? Haka ne kamar yadda ka faɗa. Domin shi yaro ne, shi yasa aka sa masa. Ba don komai na sa masa ba, tausaya masa nake don ya rabu da mahaifiyarsa. Ai kayan gadon annabawa ne, ya kamata a bawa annabin zamani. Ni ne annabin zamanin. Na gada ne daga mahaifi na Annabi Ishaq. Kawai na bashi ne ya sa. Ku rabu da maganar Balha da Zalha. Sun kasance suna yi wa uwar yaron nan hasada tun kafin ta rasu. Bayan ta rasu sai suka koma yi wa ɗanta hasada. Babanmu, gaskiya fa kai ka fi son ba Yusuf akan mu fa baba. Wannan san ba haka bane ɗana. Yau fa ka zo ne fa ka kalli Yusuf. Har ka ajiye shi akan cinyarka. Ku lokacin da kuke ƙanana, shin ban ajiye ku akan cinyata ba? Kun zo gona kun tsaya can nesa da ni? Ni ba na nuna bambanci a tsakaninku. Daga yau ba zan sake sauraron irin zancen nan naku ba. Mu tafi. Kun zo kuna ta jujjuya kawunanku. Kuna son canja abubuwa. 'Yar uwata, na barki lafiya. Ya babata, babana ba zai sake tausaya min ba daga yau. Don me? Saboda abin da ke faruwa ga 'yan uwana. Ya ɗana, ya masoyina, an haramta mahaifiyarka ta tausaya maka. Wa zai hana babanka ya tausaya ma? Yusuf, ina kake? Kana da matsayi a gona. Kar ka gudu. Taho a hankali. Ya masoyina.
Yusuf, ina kake? هيا. Ku je ku ɓuya, shin kun ɓuya ne? Ku je ku ɓuya, shin kun ɓuya ne? Shin kun ɓuya ne? Shin kun ɓuya ne? Shin kun ɓuya ne? Ina kuke? Ina kuke? Ina kuke? Ina kuke? Na kama ku, na kama ku. Kai na mai asarar ka ban kama ba. Kai na mai asarar ka ban kama ba. Yusuf, ina yake Yusuf? Yusuf! Yusuf! يوسف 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 ألم تري أين اختبأ؟ يوسف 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 Yusuf, ina yake Yusuf? A ina ka ɓuya? Ko ya je gun Baba Faika ne da Basma, mu ba mu ga Yusuf ba. Mu ba mu ga Yusuf ba. Me ya faru? Shi ba zai zo nan ba? Mu ba mu ga Yusuf ba. Mu ba mu ga Yusuf ba. Me ya faru? Ba tare kuke wasa ba, ina kuka bar shi ya tafi? Ba mu gan shi ba, sai mu ba. Kun bincika sosai kuwa? Mun bincika ba mu gan shi ba. Mu je ku nuna min inda kuke wasa. Shi amana ce ta ɗan uwana Yaƙub. Yusuf! Yusuf! Yusuf baya nan a nan. Yusuf, Yusuf, ina kake Yusuf? Yusuf, Yusuf, ina kake Yusuf? Yusuf baya nan a nan. Yusuf, Yusuf, ina kake Yusuf? Yusuf! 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 Ya Ubangiji na, yau halaka ta same ni. Yusuf shin bai fada cikin rijiya ba?